Mix Awal Fresh. Lafiya dai mai girma magayaki, ayye da girma magayaki. Shugaba sannan kai ruwa saman daki, ayye da baka dai zama can da magayaki. Ma dugu muna jarar kai ruwa kodis, ayye saraki ta ka dai girma magayaki. Magayakin Zazzau ku ce kiran Allah, ayye Usman Musa shugaba Allah ya kira da kai ake yi mana dinan albarka, ayye Magayakin Zazzau da magayaki. Shugaba na ji wannan mace ya mai fushi ya yi ta fushi da hasada kai lura hasada kar ta kai ga fushewa hasadar ka karka bari ta kai fushi ba. Shugaba yau shi ne dai Magayakin sakon injiniya da ya sani shi ya ce mai ma fakar da ya Allah shigar girma Magayakin, Allah shigar nisan kwana Lankasta on the mix. Mun zo ta ya kamar na yallaɓai, Allah shekara girma yallaɓai. Usman Musa shugaba aka yi wannan Magayakin Zazzau. Allah shekara girma CPS ya ƙara nisan kwana da lafiya. Mun zo ta ya kamar na yallaɓai, Allah shekara girma yallaɓai. Usman Musa shugaba aka yi wannan Magayakin Zazzau. Allah shekara girma CPS ya ƙara nisan kwana da lafiya. Da ka ji tambari to kuma gefe alamar sarki ne yake zuwa. Magayaki uban ƙasa al'umma jinje na sanyi da gaisuwa. Kaji sun yabo ba ya adana ɗinka, da kai ne sun ce ba damuwa. CPS ga Usman Musa shugaba sunan kalan ya kai kololuwa. A lafiya ɗan Musa ba Musa Magayakin Zazzau mai juriya. Mun zo ta ya kamar na yallaɓai, Allah shekara girma yallaɓai. Usman Musa shugaba aka yi wannan Magayakin Zazzau. Allah shekara girma CPS ya ƙara nisan kwana da lafiya. Shugabancin al'umma yana buƙatar wani tsayayye, ba a san wanda zai danna haƙƙi amana kuma cinye. Mai gaskiya da juriya hada da kawaici shi ne zayayye, kamar dai namu ne Magayaki mai ado mai shigar ban mamaki. Dan fata fara kawo can Magayakin Zazzau ta ka da lafiya. Mun zo ta ya kamar na yallaɓai, Allah shekara girma yallaɓai. Usman Musa shugaba aka yi wannan Magayakin Zazzau. Allah shekara girma CPS ya ƙara nisan kwana da lafiya. Shugabancin al'umma yana buƙatar wani tsayayye, ba a san wanda zai danna haƙƙi amana kuma cinye. Mai gaskiya da juriya hada da kawaici shi ne tsayayye, kamar dai namu ne Magayaki mai ado mai shigar ban mamaki. Dan fata fara kawo can Magayakin Zazzau ta ka da lafiya. Mun zo ta ya kamar na yallaɓai, Allah shekara girma yallaɓai. Usman Musa shugaba aka yi wannan Magayakin Zazzau. Allah shekara girma CPS ya ƙara nisan kwana da lafiya. Gamzaki mai fita da subahi dawi su jamuje, ya bangwani ya zama dole ɗan gida ko waje. Hausawa na jin sun yi murna da na dinka jaba har ma gaje. Magayakin Zazzau ka cancanta shugaba da muje, dan Musa ba ban Musa bai Allah je ƙara lafiya. Mun zo ta ya kamar na yallaɓai, Allah shekara girma yallaɓai. Usman Musa shugaba aka yi wannan Magayakin Zazzau. Allah shekara girma CPS ya ƙara nisan kwana da lafiya. Mijin su Hajiya Farida Allah shekara girma bayya. Mijin su Aisha Nana Allah shekara himma. Saraki baban su Hauwa da Khadija Allah shekara girma. Nace baban su Aisha da Rabi'u ba za ya jahar kai ba. Dan Khadija baban Khadija ta ka da lafiya. Mun zo ta ya kamar na yallaɓai, Allah shekara girma yallaɓai. Usman Musa shugaba aka yi wannan Magayakin Zazzau. Allah shekara girma CPS ya ƙara nisan kwana da lafiya. Ayyukan alkhairan da kai ne madan faɗa ma, to
alfahari ba, ya ɗau nauyin marayu maza da mata ba ɗan karan ba, sannan ya ba wa matasa ayyukai domin su ƙara ɗamba. CPS ko shugaban ƙasa na cikin yaban aikin ba, ayye hukumar 'yan sanda ma na ce suna yaban aikin lalle magayaki. Mun zo ta yaka murna yallaɓai, Allah shi ƙara girma yallaɓai. Usman Musa shugaba aka yi wa nan Magayakin Zazzau. Allah shi ƙara girma CPS ya ƙara nisan kwana da lafiya. Lafiya dai mai girma Magayaki. Ayye ya girma Magayaki. Shugaba sanda kai nuwa saman daki. Ayye da baka dai zama janna Magayaki. Ma dubu muna tare da kai ruwa. Ayye saraki ta ka dai girma Magayaki. Magayakin Zazzau ku ce kiran Allah. Ayye Usman Musa shugaba Allah ya kira da kai ake yi mana didan. Ayye Magayakin Zazzau da Musa yabi. Shugaba na ji wannan na ce ayye na mai fushi ya ta fushi na hasada kai ka hasada kar ta kai ka kushewa. Hasadar ka kar ka bari ta kai kushewa. Shugaba yau shi daidai Magayakin. Sakon injiniya da ya sani shi ya ce mai ma wakar da jamhuri. Allah shi kara girma Magayaki. Allah shi kara nisan kwana. Allah shi kara mun zo ta yaka murna yallaɓai. Allah shi kara girma yallaɓai. Usman Musa shugaba aka yi wa nan Magayakin Zazzau. Allah shi kara girma CPS ya kara nisan kwana da